idan ma an cire kudi account din ba alert kin cire kudin da yake miliyan 15 kin dawo da kudin kin saki cire musu amma yanzu daga baya kuma sai ka cire 11 million daga account din kin saka shi a cikin wani account kuma ba a san bank ba Jan, ka taimaka min. Ka gan abubuwan nan suka kama. Za mu iya mu baka wani abu daga ciki. Kuma kuɗin nan a ransu mu kai, ba da niyyar sata ba. Manager, ki saka na takardun nan. Da yake da maki hada da aiki na ne. Ka fita manta. Ko da na koma, a ce ban san komai ba. Za su iya turo ni. Idan kuma ya zo ya faɗi gaskiya. Kika kwakan da zuma jam. And I can't afford it. The zuma jam just because of you. Ki cika wannan fom ɗin. Kuma ki faɗa dukkan sauran mutane da ke gidane su. A yanzu haka ba ta da kowa. To iyayen ta sarrafa. Gashi ba sa haihu da mijinta. Idan ka ganta abin tausayi, ga ta kamammiya kuma malama. Ka san babban abin da ke ba wa mutane mamaki shi ne ta ƙi yin aure duk da wahalar da take nema na abin da za ta ci saboda soyayyar da ke tsakaninta da mijinta. Sarki. To ina take aiki yanzu? Ta bar garin su ne ta zo wani gari wurin ƙanwar mahaifiyarta. To a nan ne ta samu aiki a gidan wani mai kuɗi. Allah ya bata miji na dai. Amma kullun kana ta ba ni labarin baiwa Allah. Ku dai kana santi. Kai ne fa ka ce mun kana so ka ji misalin mata masu kyautata wa mazajen su da ƙarfin su da dukiyar su da dukkan arzikin da Allah ya kore musu. Ni kuma a cikin matan da nake da labarin su kaf ita ce wadda ta yi daidai da labarin da kake. Santi. Allah ya bata miji na gari. Wanda zai taimaka ya shirye bakin cikin da ya dangare a cikin zuciyarta. Amin su ma. Mun ki haƙuri, yana kuka. Mun ki haƙuri. Ke, wai ba ta cika wanda ya je kusa da ita ba ne ke kuma kin wani kama kin wani makare mata wani mun ki haƙuri ki haƙuri. Ta zo ɗin, ta zo kusa da ni ɗin. A ita mace ce, kuma ta san abin da yake damuna ni shi yasa. Kai kuma da namiji ne kai, ai ba tausayiya gare ka. Me ba? Kwari ne dai daga ofishi. Kuma suka ce idan har ban dawo da kuɗaɗen nan da sati ɗaya ba za su maka ni a kotu. Oh my god, subhanallah. Me kika yi musu haka a suka bore ki? Kuskurena ne kuma laifina ne. Na yi amfani da wasu hanyoyi wurin tara dukiya. Kamar fanko kake ba ka da amfani. Saboda haka fanko ba zai taimaka wa mutum ya fita daga cikin damuwar da yake ciki ba. Assalamu alaikum. Wa yake magana? Sorry sir. Ai ban san cewa zaka kira da nan ba dan ba ni da nan. Okay, sir. Yes, sir. Yeah? Dan Allah, sir. Alhamdulillah, nagode. Nagode ran kai dai Allah ya saka da alheri. Eh, a haƙiƙa gaskiya kan ya kamata a ce a yi an hukunta shi.
haka ne yanzu ko yanzu ko zan fara shirye-shirye eh yawa sa thank you sa nawaka hello Umar yanzu yanzu na samu kira daga sabon controller eh na can wafa an cece controller yanzu ya kira ni wallahi wai an sake wannan kayan nawa eh kun Allah kaji shekaran jijiya nan ni da kai muke magana akan injinan nan muke cewa kudin sa yanzu ya rubanya kamfanin masu dine ana ta neman su zuwa wajen gashi ni yanzu an sake nawa kaga shikenan Allah ya da abin da arziki na fiye da da wallahi ai mutumin ma da ya sani a cikin wannan rigimar yanzu haka yana hannun hukuma an ce za a hukunta shi kuma an ce ba zai biya ni diya saboda bata suna da kuma wahalar da na sha eh to ba wannan ba tukunna yanzu dai abin da nake bukata shi dan Allah ka taimaka min ka nemo min bashin kudi ko da a wani guri ne eh saboda sai ticket da kuma dan abun batarwa da zan je Lagos to ba da ba sai na ji daga gare ka nagode Umar to ai ba sai ma ka kira Umar akan kudin ba akwai wasu kayayyaki na sai mu sayar da su inda ba zai wuce 200 ba za a samu karki da Umar zai mun komai kai dukiya mu ta dawo barka kai abba mama na mama na sokti Umar na ka sokti Umar na a cikin babai ya dawo ya dawo Nahi mamaki yadda Allah ya kawo mu maganin abin da yake damuna. Oh, a ranar da aka kore ni, a ranar kuma Allah ya dawo da mijina dukiyarsa. Wannan abin da ya faru kam ya tsare hawan jini ya kama ni. Hello, Aliya. Na an farin ciki na. Yaya Lagos din? Lagos lafiya lau. Yanzu haka ina gidan controller na. Shi soke ni, gobe za a gama komai insha Allah kuma a gobe zan dawo. To Allah ya dawo mun da kai lafiya. Me kake so na dafa maka? Haba. Ke ba kin kuwa sanin me nake so. Dan haka na baki gari ki abin da ki ganin ya dace. Gaskiya ne. Ba damuwa. Allah ya dawo mun da kai lafiya. Dan Allah ka kula mun da kanka sosai please. Gaskiya na isa a miji. Miji mai haƙuri, miji mai mantuwa. Miji da ba shi da riƙo ko kaɗan a zuciyarsa. Allah ya ban mu tare da mijina. Bari in tashi in fara zuwa in your list ɗin new plan ɗina. Saboda ya kamata da kuɗi ya dawo. Allah na ya mutaci biyar gidan nan.
mota daya ta umarce shi na siyo daya kuma ta kai yara makaranta daya kuma ta wuce daya kuma ta matata Allah ya saka da ku Allah ya biya amma ni fa ba shi da me ne kudin bankin nan ne kaga idan ban biya su ba za su iya kama ni su shiga dare goto kace da nawa ne goto nawa uku kace da ko ta kan fi za ta musu sai kuma ni sai ai sai mun shiga cikin laifi Malaka wannan namiji da mata ne sai ku shiga ciki ni kaga tafiya ta a kaka zauna ai zai haka ka bani mu garasa sai mu koma can to babu dama sai lawa ha ran daura Allah ya tafi da alheri Na gana mun. Kuma zan koma can sai mutum da ta nawa. Ba wana. Je ki kira babu ya gari. Kin ji ki ce na gidan shi. Da tun da ka san ina son abu sosai. Ba ni sunan shi ma da inganci. Ni ba kana mun tsaya. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Wannan mutumin ya fi suna. Ban gane. Yanzu ki gane. Baba ya kasance wani mutum wanda yana tare da ni. Tun lokacin da nake da arziki har zuwa lokacin da Allah ya jarfice ni. Amma bai taɓa kyamata ta ba daidai da rana ɗaya. Ya zauna tare da ni. Da daɗi da ba daɗi. Wani lokaci albashin sai kan taru wata biyu wata uku sannan in samu biya. Akwai lokacin da wani aminansa ya samu mishi aiki a wani guri inda za a riga biyan shi fiye da yadda nake biyan shi a nan. Amma ya haƙura ya ce ya gwammace ya zauna nan. Daga wannan lokaci da nake da arziki har zuwa lokacin da Allah ya jarfice ni ban taɓa ganin canji a gare shi ba ma'ana. Yadda yake ba ni girma yadda yake mutunta ni haka ya ci gaba da yi har zuwa yanzu. Baba, ko zan iya sanin dalilin da ya sa ka gwammace ka zauna tare da mu? Kuri ki tsaya tamanna yau aka daura auren ta to daura auren ki kuma muna gida daya kuma ban sani ba Rabi kar ki damu Rabi da ke gani ta ce da gidan nan a lokacin da ba mu da abin da zamu ci
shi wa Allah abuwa ta ai da na ga baka dawo bane shine sai na dauki kudi na na siyo ina ganin kuma za su kai ko da sati daya amma na baki da wata hujja ta ce da mu gida saboda nan ba kan keke ba ni ma fa a gidan nan nake ci alhaji kuma koma ba haka ba ni nayi ne fi sabilillahi ko dan yayana kuma ka kyautata min a lokuta da dama ba zan taba mantawa da alkhairinka a gare ni haka amma zan karbi wannan sai da ki dauka a matsayin bashi losu na samu izini da kici alhaji wannan kai amfani da su ni ba abin da zan yi lokacin da na ba Umar labarin abin da Rabi ta yi shi ma sai fara bani labarin wata mata wadda take da sabanin halaye da dabi'u irin naki wata mace ce wadda take zaune tare da mijinta ta so shi tsakani da Allah ba dan abin hannun shi ba lokacin da karai arziki ya same shi sai kasance ta dinga yin gwagwarmaya ta yi wannan sana'a na ƙarfi ta yi wancan ba dan komai ba saboda su ci su sha su zauna lafiya a sirrin tsarafi haka mata nan ta rika fama da mijinta har sai da ta haka kudin da ta iya siyo mishi abin hawa wato babur ana cikin haka sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya bata guje shi ba bata yi ƙasa a gwiwa ba ta ci gaba da zama da shi da yi mishi hidima har rashin lafiyar nan ta ci ƙarfinsa ya kasance yana kwance a kan gado baya iya tashi sai dai a kwantar da shi a tayar da shi maganar ƙarshe da ta fito daga bakin mijin wannan matar shine Ubangiji Allah ya yi mata albarka Allah ya zama gatanta ko bayan babu shi kafin mutumin nan ya cika mutane da yawa sun shaida ɗabi'u da kuma halaye irin wannan mata na keji lokacin da Umar ya bani wannan labarin abin ya zama gwanin sha'awa a gare ni sannan ya kashe min jiki ya sa ni kuma cikin tausayi da alheri bayan ya gama bani labarin nan sai yake gaya min cewa labarin nan dai bani ba labarin kowa bane illa labarin Rabi ni ma kuma na yarda da haka da ni la'akari da irin halayenta da ɗabi'unta a cikin gida ki saki ran ki bayan na dawo gida da na tabbatar da cewa Rabi ce shine na samu Rabi mu kai magana da amsar da zan baka akan wannan magana. Ni ba mun yi ne ku shiga cikin wannan magana ba. Ga ya mun akai. Sai da kuma ya lace shi ta tura da ke. Ana san tunawa da Muhammadu. Ba su ka tuna min da magana shi ba. Za ki iya cewa game da ni idan kika yi la'akari da yanayin zamantakewa ta cikin gidan nan musamman da yake kin shafe tsawon shekaru kina tare da mu daga lokacin da nake da arziki har izuwa yanzu da Allah ya jarabce kai ne mutum na biyu a rayuwata da na tausaya bayan rasuwar mijina to me yasa ke tausayi na saboda irin rayuwar da ka tsinci kanka a ciki
Rabi. Ina son aure ki. Idan har zaki amince da ni. Ki haƙuri da talaucin da nake ciki. Kin ji? Kafin Muhammad ya rasu. Yayi addu'a Allah ya sauka rayuwarki. Saboda tausayawa irin halin da kika shiga. Sakamakon taimakon shi da kika. Ina tabbatar miki da cewa Allah ya amsa addu'ar shi. Saboda ba ƙaramin gata zaki samu wajen wanda ya aure ki ba. Lokacin da zan samu Rabi, na yi magana da ita. Ta amince. Sai na tuna garinsu. Aka biya sadaki. Ɗazu da safe ka ɗaura mana aure. Saboda bayan arziki na ya dawo, na fahimci cewa ita ce irin matar da ya kamata in aura wadda ta zauna da ni tsakani da Allah. Ki yi haƙuri. Amma zan haɗa ki da kima masoyinki. Duk abin da ke buƙata zan ba ki. Sai dai kuma ki yi haƙuri da abin da zan faɗa yanzu. Na sake ki saki. Gane kurinki. Kada tsoron Allah, kada da ibada. Sannan kuma ma abocin sa sutura wanda addinin Islam ya umarce dukkan mace da ta sa su. Ai kamar yadda na faɗa miki,
babu wacce take zuciyar Nasir kamar Salma. Salma. Mahallacin mu ya sani da mutum fil azali. Sai jarabci mu da kyauta, sai jarabci mu da shi. Duk abin da ka mallaka, kada ka taba tunanin naka ne har abada. Kuma ka dogara a gare shi. Lallai Allah mutunci ne, kuma arzikin sa ba zai taba karewa ba. Zai yiwu ne miki irin san da nake yi masa. Saboda me? Saboda ki ba Salma bace. Amma ka sani mutane da yawa sun yarda akan nafiya ya Salma kyau. Ni sama ba sama. Kana so? Ina matukar son ki Minal. Sai dai ba zan miki ƙarya ba. Ba na son ki kamar yadda nake son sa. Ba zan iya auren ka ba. Ina son kai mun alƙawari guda ɗaya. Ina son kai mun alƙawarin mu za ka taɓa manta da ni har abada. Ba yanzu ba. To Nasir ka sani wallahi sai ka sha wahala. Ba faɗan majalisar tarayya ne ci ba. Ballanta na in yi handama da baba ke ne. Blue Entertainment comes another blockbuster tearjerker, Salma. Salma, Salma, Salma. Din magana da za a yi da kai sai kai kokarin ka danganta ta da Salma? To ba zan taba iya cire tunanin Salma a cikin zuciyata ba. Da shi zan koma kabari. Shows you everything that is holding you back. The person who brings to you your own attention so you can change your life. Salma, soulmate shakes you up, tears apart your ego a little bit, shows you your obstacles and addictions, breaks your heart open so new light can get in. Salma. Salma. Sina medication. Zuciyata a yanzu ba na tsammanin sace iya karɓar wani numfashi. Idanuwana ba sa iya karɓar kowa, shi kaɗai suke kalli. Salma. Ka taimake ni, ni ban faɗa da Salma don Allah. Salma. Nura M. Inua Movie, co-producer Abdullahi Abbas, producer Abdul Ahmad. Salma, directed by Sadiq and Mafia. Salma. Abba. Ita ce wannan. Salma. Salma. Coming soon. Ni dai na san baban Zabuwan nan. Tabbas akwai abin da yake faruwa. Da faɗan wannan maganin tun bayo ba. Babu yadda za a yi masu kuɓi su bar mana mata irin kyawa ba. Ina kwana? Lafiya kalau. Kyau ma hadin. Ya yi addu'a Allah ya sauka da rayuwa. Saboda tausayawa irin halin da kika shiga sakamakon taimakon shi da kika yi. Ina tabbatar miki da cewa Allah ya amsa addu'ar shi. Saboda ba ƙaramin gata za ki samu mutum wanda ya aure ki ba. Lokacin da na zo na samu Rabi, na yi magana da ita. Ta amince. Sai na tuna garinsu aka biya sadaki. Ɗazu da safe aka ɗaura mana aure. Saboda bayan arziki na ya dawo, na fahimci cewa ita ce irin matar da ya kamata in aura wadda ta zauna da ni tsakani da Allah. Ki yi haƙuri. Amma zan haɗa ki da ke ma masoyinki. Duk abin da ke buƙata zan baki. Sai dai kuma ki haƙuri da abin da zan faɗa yanzu. Na sake ki sakewa.
rabi sai kin gane kuranki. Kata da tsoron Allah, kata da ibada, sannan kuma ma abocin sa sutura wanda addinin Islama ya umarce dukkan mace da ta sa sutura. Ai kamar yadda na faɗa miki, babu goce take zuciyar Nasir kamar Salma. Salma, mahaliccin mu ya sani da mutum fil azal zai jarabci mu da kyauta, zai jarabci mu da rashi. Duk abin da ka mallaka kada ka taɓa tunanin naka ne har abada, kuma ka dogara a gare shi. Lallai Allah mutunci, kuma arzikin sa ba zai taɓa ƙarewa ba. Zai yi ne miki irin san da nake yi wasa? Saboda me? Saboda ke ba Salma bacci. Amma ka sani mutane da yawa sun yarda akan lafiya. Ka ga idan ban biya su ba za su iya kama ni su shiga ɗari kotu. Ka kira nawa ne ba? Na uku. Ka kira mu ko ta kan fiye zafi da musu sai kuma mai tsoron ai sai mun shiga cikin aiki. Malaka wannan namiji da mata ne sai kun shiga ciki ga ga tafiya ta a kaka zauna ai za ya ka bani mu garasa sai mun koma can. Salamu alaikum. Har an daura? Allah ya tabbatar da alheri. Ina ganin kuma zan koma can sai mutum ya tuna. Bangana, je ki kira babu ya gari, kin ji ki ce na gidan shi. Ya tuna, ka san ina son abu sosai. Ba ni sunan shi ma da inganci. Salam alaikum.
kin ga wannan mutum? Wannan mutum yafi sona. Ban gane. Yanzu zaki gane. Baba ya kasance wani mutum wanda yana tare da ni tun lokacin da nake da arziki har zuwa lokacin da Allah ya jarfice ni. Amma bai taba kyamata ta ba daidai da rana ɗaya. Ya zauna tare da ni da daɗi da ba daɗi. Wani lokaci albashinsa yakan taru wata biyu wata uku sannan in samu in biya. Akwai lokacin da wani aminansa ya samu mishi aiki a wani guri inda za a riga biyan shi fiye da yadda nake biyan shi a nan. Amma ya haƙura ya ce ya gwammace ya zauna nan. Daga wannan lokaci da nake da arziki har zuwa lokacin da Allah ya jarabce ni ban taɓa ganin canji a gare shi ba. Ma'ana yadda yake ba ni girma yadda yake mutunta ni haka ya ci gaba da yi har zuwa yanzu. Baba, ko zan iya sanin dalilin da ya sa ka gwammace ka zauna tare da mu? Gida ɗaya kuma ban sani ba Rabi. Kar gida ba. Rabi da ke gani ta ce da gidan nan a lokacin da ba mu da abin da za mu ci. Shine sai na ɗauki kuɗi na na siyo. Ina ganin kuma za su kai ko da sati ɗaya. Idan ma an cire kuɗi account ɗin ba alert. Kin cire kuɗin da ya kai miliyan 15. Kin dawo da kuɗin. Kin sake cire musu. An mai da su. Daga baya kuma ya sake cire 11 million daga account ɗin. Ki saka shi a cikin wani account kuma ba a cikin bank ba. John, ka taimaka min. Ka gan abubuwan nan sukan kama. Za mu iya mu baka wani abu daga ciki. Kuma kuɗin nan a ransu mu kai ba da niyyar sata ba. Manager. Ki san hannun takardun nan. Da yake da maki hana da aiki na ne. Kafa ki manta. Ko da na koma a ce ban san komai ba, za su iya turo ni. Idan kuma ya zo ya faɗi gaskiya. Ki ga kwakan da zuma jam. And I can afford it. This is my job just because of you.
cika wannan form din kuma ki faɗa dukkan sauran mutanen da ke gida ne su. A yanzu haka ba ta da kowa, duk iyayenta sun rasu. Gashi wasu aiki da mijinta. Idan ka ganta abin tausayi, ga ta kamammiya kuma malama. Ka san babban abin da ke ba wa mutane mamaki shi ne ta ƙi yin aure duk da wahalar da take nema na abin da za ta ci saboda soyayya da ke tsakaninta da mijinta. Sarki, to ina take aiki yanzu? Ta bar garinsu ne ta zo wani gari. Wurin kanwar mahaifiyarta. To a nan ne ta samu aiki a gidan wani mai kuɗi a kebe. Allah ya ba ta mijina da ke. Amma kullum kana ta ba ni labarin baiwa Allah, kuɗi kana son ta. Kai ne baka ce min kana so ka ji misalin mata masu kyautata wa mazajensu da ƙarfinsu da dukiyarsu da dukkan arzikin da Allah ya kore musu. Ni kuma a cikin matan da nake da labarinsu kaf ita ce wadda ta yi daidai da labarin da kake. Allah ya ba ta minji na gari wanda zai taimaka ya shirye bakin cikin da ya dangare a cikin zuciyarta. Amin su ma. Maki ya haƙuri, yana kuka. Maki ya haƙuri. Ke, wai ba ta cika wanda ya je kusa da ita ba ne ke kuma kin wani kama kin wani makare mata wani mun ki haƙuri ki haƙuri. Ta zo ɗin, ta zo kusa da ni ɗin. A ita mace ce. Kuma ta san abin da yake damuna ne shi yasa. Kai kuma da namiji ne kai, ai ba tausayiya gare ka. Sati ɗaya ba za su maka ni a kotu. Oh my God, subhanallah. Me kika yi masa haka? A suka bore ki. Kuskurena ne kuma laifina ne. Na yi amfani da wasu hanyoyi wurin tara dukiya. Fanko kake baka da amfani saboda haka fanko ba zai taimaka wa mutum ya fita daga cikin damuwar da yake ciki ba. Assalamu alaikum. Waye ke magana? Sorry sir. Ai ban san cewa za ka kira da nan ba na ba dan ban ban da nan. Okay, sir. Yes, sir. Yeah? Dan Allah, sir. Ah, alhamdulillah, nagode. Nagode ran ka dai Allah ya saka da alheri. Eh, a haƙiƙa gaskiya kan ya kamata a ce yayi an hukunta shi. Haka ne. Yanzu ko zan fara shirye-shirye. Eh, yawa, sir. Thank you, sir. Allah ya kawo. Kire wata kujja ta ce da mu a gida. Saboda nauyin mu ba akan ke yake ba. Ni ma fa a gidan nan nake ci alhaji. Kuma ko ma ba haka ba, ni na yi ne fi sabilillahi ko don ƴaƴana. Kuma ka kyautata min a lokuta da dama. Ba zan taɓa mantawa da alkhairinka a gare ni. Haka ne. Amma zan karɓi wannan. Sai dai ki ɗauka a matsayin bashi. Losu na samu izini da ke ji. Alhaji. Wannan. Ka yi amfani da su, ni ba abin da zan yi. Lokacin da na ba wa Umar labarin abin da Rabi ta yi,
shi ma sai fara bani labarin wata mata. Wata mata wadda take da sabanin halaye da dabi'u irin naki. Wata mace ce wadda take zaune tare da mijinta. Ta so shi tsakani da Allah ba dan abin hannun shi ba. Lokacin da kare arziki ya same shi sai kasance ta dinga yin gwagwarmaya. Ta yi wannan sana'a na ƙarfi, ta yi wancan. Ba dan komai ba saboda su ci su sha, su zauna lafiya a sirrin tsarafi. Haka mata nan ta riƙa fama da mijinta, har sai da ta haɗa kuɗin da ta iya siyo mishi abin hawa, wato babur. Ana cikin haka sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Ba ta guje shi ba, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da zama da shi, da yi mishi hidima. Har rashin lafiyar nan ta ci ƙarfinsa ya kasance yana kwance a kan gado, baya iya tashi, sai dai a kwantar da shi a tayar da shi. Maganar ƙarshe da ta fito daga bakin mijin wannan matar shi ne, Ubangiji Allah ya yi mata albarka. Allah ya zama gatanta ko bayan babushi. Kafin mutumin nan ya cika, mutane da yawa sun shaida ɗabi'u da kuma halaye irin wannan mata na kirki. Lokacin da Umar ya bani wannan labarin, abin ya zama gwanin sha'awa a gare ni. Sannan ya kashe min jiki, ya sa ni kuma cikin tausayi da alheri. Bayan ya gama labarin nan, sai yake gaya min cewa labarin nan dai bani ba labarin kowa bane illa labarin Rabi. Ni ma kuma na yarda da haka, da ni la'akari da irin halayenta da ɗabi'unta a cikin gida. Ki saki ranki. Bayan na dawo gida, da na tabbatar da cewa Rabi ce, shi ne na samu Rabi mu kai magana. Da amsar da zan baka a kan wannan magana. Ni ma ban yi da yake shirin kira wannan magana ba. Gaya mun a kai. Sai daga kuma ya dace da shi mai tattauna da ke. Ana son tunawa da Muhammad. Ba so ka tuna min da magana shi ba. Za ki iya cewa game da ni idan kika yi la'akari da yanayin zamantakewa ta cikin gidan nan, musamman da yake kin shafe tsawon shekaru kina tare da mu daga lokacin da nake da arziki har izuwa yanzu da Allah ya jarabce. Kai ne mutum na biyu a rayuwata da na tausaya bayan rasuwar mijina. To me yasa ke tausayi? Saboda irin rayuwar da ka tsinci kanka a ciki. Rabi, ina son aure ki. Idan har za ki amince da ni, ki haƙura da talaucin da nake ciki. Kin ji? Kafin Muhammad ya rasu. Umar, yanzu na samu kira daga sabon controller. Na can wafa, an canza controller. Yanzu ya kira ni wallahi, wai an saki wannan kayan nawa. Ikon Allah, ka ji shekaran jiya na ni da kai muke magana akan injinan nan. Muke cewa kuɗinsa yanzu ya ribanya, kamfanin masu dine. Ana ta neman su zuwa a jalo. Ga shi ni yanzu an saki nawa. Kaga shi kenan Allah ya dawo min da arziki na fiye da da. Wallahi, ai mutumin ma da ya sani a cikin wannan rigimar yanzu haka yana hannun hukuma. An ce za a hukunta shi, kuma an ce ba zai biya ni diya saboda ɓata suna da kuma wahalar da na sha.
eh to ba wannan ba tukunna yanzu dai abin da nake bukata shine dan Allah ka taimaka min ka nemo mun bashin kudi koda a wani guri ne eh saboda sai ticket da kuma dan abun batarwa da zan je Lagos to ba da ba sai naji daga gare ka nagode Umar to ai ba sai ma ka kira Umar akan kudin ba akwai wasu kayayyaki na sai mu sayar da su inda ba zai wuce 200 ba za a samu karki da Umar zai mun komai kai dukiya mu ta dawo barka kai abba mama na mama na sokutiya murna ka sokutiya na murna a cikin baba ya dawo Ai mamaki da Allah ya kawo mu maganin abin da yake damuna. Oh, a ranan da aka kore ni, a ranan kuma Allah ya dawo da mijina dukiyarsa. Wannan abin da ya faru kam ya tsare hawan jini ya kama ni. Hello, Aliya. Na an farin ciki na. Yaya Lagos din? Lagos lafiya lau. Zaka ina gidan controller na shi soke ni gobe za ka gama komai insha Allah kuma gobe san dawo to Allah ya dawo mun da kai lafiya me kake so da dafa maka haba ki ba yakin kuwa sanin me nake so dan haka na baki gari ki abin da ki ganin ya dace gaskiya ne ba damuwa Allah ya dawo mun da kai lafiya dan Allah ka kula mun da kanka sosai please yana isa amici miji mai hakuri miji mai mantuwa miji da bashi da riko ko kadan a zuciyarsa kai Allah ya ban mu tare da miji na wannan tashin fara zuwa in your list this new plan you know saboda ya kamata da kudi ya dawo kudin bankin nan ne